bakar har kalla, bakar har kalla. Aikin nan zai tafi kamar yacce muka tsara shi. Allah da ya kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen da suka addabi jama'a. Good. Aikin ya fada. Sorry sir. Baya fitowa daga masallaci har sai karfe 7:30 bayan rana ta fito. Da rijiyar lemu ne ko? Can ciki. Bisa alamun wannan shirin da na ji kayi lallai da akwai batu a bakinka. Yau Sakali za su haɗu da wani abokin aikinsa. Bisa dukkan alamu za su tattauna ne a kanmu. Ba na tunanin cewa wani abu zai faru. Ka gane ko? Lissafi! Masoya masu bibiyan kamfanin Yusuf Zamani Record za ku iya samun wannan kayataccen shiri namu a wurin 'yan downloading da YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Maza ku garzaya ku danna mana subscribing kana kuma ku danna ƙararrawa a domin samun sanarwa da zarar mun fara ɗorawa. Mun gode. Bakar har kalla ita ce alaƙar taso. Waye kai? Daga ina kake? Waye ya turo ka wannan keɓaɓɓen wajen namu? Ya ƙuri. Na zo neman wani bawan Allah ne wanda yau kimanin kwana biyu an gaya min inda yake cin abinci. Na je ban same sa ba. Aka kwatanta min nan wajen aka ce idan na zo zan same sa. Yana zama a nan wajen kamar yanzu. Wannan bawan Allah sunansa Jangwalo. Kai? Jangwalo kuma? Marawa ga hehe kura ta ga bakin jaki. Kai, waye kai kake neman Jangwalo? Lissafi na ya zo min daidai abin da nake tunani a kai. Yau, ɓera ne? Har cikin ɗakin mage? Tambayar ka nake ina shirwa? Za ta sa ka bar duniya. Matuƙar ba za ka ban amsa yadda nake so ba. Ka gaggauta kiranta a waya amma tana nesa ta zo ne. Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Wasu na wahala, wasu na hutawa, wasu sun yi kuɗi. Bakar har kalla, bakar har kalla. Ina jiran ki yanzu a sabon gida. Ki zo yanzu nan ko me kike ki bari. Bakar har kalla ita ce alaƙar taso. Wato dalilin da yasa na kira ki ba komai bane sai akan wannan shi Jangwalan. Wai shi Jangwalan nan me ya haɗa ku da shi da ya zo ya shiga rayuwar ke shiga rayuwata? Watannan Oji, kamar yadda na faɗa ma a baya, Jangwalo mugun mutum ne.
kisa da sata bai ɗauke su a bakin komai ba. Da kake ka sani da akwai ƙarshen ka. Da kisa da sata bai ɗauke su a bakin komai ba. Ba ni kaɗai yake hari ba, mu biyu yake hari. Akwai wani ma'aikacin da mahaifiyarsa ta mutu a hannunsa, to shi ma yana nan yana bibiyarsa. To shi kenan, haka shi ne tsarinsa, in ya san wata bai san wata ba, tunda shi ya ɗauki ƙudurin zai aikata haka. Daga yau zan soma shirye-shiryen ɗaukan mataki akan abin da yake so ya aiwatar. Saboda haka yanzu an mun waya a police station. Sadiq! Na'am baba. Aisha, ku zauna nan. Aisha, wannan ɗakin ya ishe ki zama zaman rayuwarki. Ga bayan ɗakin ki can wanda zaki iya zuwa ki uzurinki. Wannan shagon na kofar gida yi ma ya ishe kai ma ka zauna ka zaman rayuwarku kafin jibin Allah kai mu baban naku ma ya mun yi magana da shi akan jibin Allah da zai dawo. Kun ji ku zauna ku rike maraicin. Kar ku tsaya ku dinga nuna halin ku irin na wancan gudun har a gane ku. To ni zan koma. Bakar har kalla ita ce alaƙar taso. Duniya labari a cikin ta kake sha'aninka, me za ka faɗa wata ran an riske ka. Yanzu dan Allah dan annabi ka duba yadda kake baka cuci kanka ba. Ka je an kama kai kusan kwana nawa ka rame kan da kake ji da hima an aske maka yi. A kullum maganar da nake gaya muku kenan, ba kwa jin magana. Yanzu me ranar ɗauke-ɗauke, gashi ka je ka sha wahala. Yanzu ni haka duk ɗauke-ɗauken da kake babu sile biyar taka da na je na iyo belin ɗinka. Yanzu ka ja mini asara aƙalla ta kai ta naira 10,000. A hakan ma na ji sa'a police station ɗin da suka sanni ne ma. Ta faru ta ƙare. Ka shaidin da zan maka na ƙarhe shine in har ba za ka rabu da wa'annan guraren da kake zuwa ba. Na hana ka zuwan su dama, amma da yake kunnen ƙayi ne da kai baka daina zuwa ba ta ɗauke-ɗauken da kake yi. To daga yau in har ka ji ka ɗauke kabarka, in baka ji ba kuwa tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. In kunne ya ji jiki ya tsira. In kuma kana so ka ga hanyar da na sa wa'annan yaran, kai ma zan maka tsakani da gidana. Irin waje Allah da kan ba ta ƙara faruwa ba, zan kiyaye. Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Me ke faruwa ne? Na gaya muku ina jiran ku tun ɗazu kuma har yanzu ba ku zo ba. Ok, to kun dawo? To ƙwara su da Allah yana ƙofar gida, yana son fita ne. Ok, ta.
kai yawan jikina ba ni yake yi ɗan kunama. Za mu haɗu da babban ya kira mu. Tunani na kawai lissafi yake so a haɗa, kuma ni yanzu kaga totally kuɗin nan na kacaccale isar raina. Ni yanzu kwata-kwata ma tsoro ma nake ji in je mun maganar kuɗi, saboda jikina ba ne yake yi. In yi mun maganar kuɗi, kuɗaɗen nan ba su haɗu ba. Banda abun ka wuta babban yaya yana barin ka kana harba kafarka, baka da matsala da shi, saboda kawai mu ƙara samu ji me ya ciki. Hakan da ai ware kawai. Na kwana babban ya bayan tashi lafiya. Lafiya kalau auta. Ina kuka zauna ne ina ta faman jiran ku bayan kun san cewa kuma lokacin tafiya na zan aiki yayi. Babban ya gurin da muke zauna ne ka san mun bar sabon koma can anguwar su jajaye. To kaga mun shiga cikin gari kafin mu ƙara so ne lokaci zai ƙara ja. Ina hakan ma yake ba wani matsala. Ina so in tambaye ku ne ga menene gaskiyar wannan maganar da jita-jita yayi yawa a cikin gari akan cewa ana zargin ku akan kun aikata kisa. Menene gaskiyar wannan lamarin? Ina so in sani kar ka ɓoye mun komai saboda in san ta ina zan fito abu kar abin ya zo ya dagule ga baki ɗaya kuma mu rasa mafita. Ya ina tambayan kuna kallon junanku ko ba ku ga mun bane? Babban ya aka wannan magana ta zo gare ka? Ba a yi bane ka gaya mun gaskiyar lamari kawai. A dai san ba abin da an ɓoye maka babban ya. Kwanaki ne na aiki su jarfa su je su ɗauko mana kaya wurin da muke yin tofiya, sai suka ce an takura da mana sata a gurin. To gaskiya har ga Allah ya suka ga wani yaro ya dai jarfa ga dai dan kunama da suka ga yaran yana dauka musu tobiya kawai sai dan kunama sai shatile shi jarfa kawai ya shaƙe mai wuya. To sai ya dora karar kwana yaron ya wuce mai gida. To kuma daga nan muka kwashe kayayyakin mu ma muka koma can hura ta cikin turare. To can ma dai sai muka ga ana ta bibiyar sawayen mu kawai kamar dai kawai ma'aikata suna bibiyar inda muke. Sai muka tashi muka koma a unguwar su jajaye. A can muke dan har kallolinmu da ɗan kai kayayyakinmu babban ya. Hakan ta kasance ba wani koyo babban ya. Bakar har kalla, bakar har kalla, bakar har kalla. Wasu na wahala, wasu na hutawa. Wasu sun yi kuɗi a bakar kalla, bakar kalla. Sajan Amaru, wannan da kuka zo da shi iya faman tsorata me ya aikata haka? Kun kama shi ne da kuɗi kimanin miliyan 50 kuma kuɗin fake ne. Kai, ka kalle ni ina tambaye ka. Wato yau asirin ka ya tono. Dama akwai ire-iren ku masu ba wa mutane jabin kuɗi. Ba su da aiki kawai sai dai harƙallar miyagun kuɗaɗe jabin kuɗi. To yau Allah ya tona asirinka, ka tsaya ka ban bayani yadda ba zan sha wahala ba kai ba za ka sha wahala ba. Ka sholo ana ma magana ka nutsu mana. Ka gaya min gaskiya. Sadan Amaru, ɗauki takardar nan ka rubuta statement a kansa. Ya sauka an gama ɗaukar statement. Kai, da farko tukunna wace sana'a kake haka ke samun kuɗi? Gaba ɗaya ma ni kuɗin nan ba ma san jabo bane. Dan nan da ka gani ma mafita nake nema yallaɓai. Yallaɓai a taimaka yallaɓai, yallaɓai. Yallaɓai ni mutumin kirki ne. Sadan Amaru, yasa. Kai sai. An gama. Bakar har kalla ita ce alaƙar taso.
san dalilin da yasa in hirya mana zama a gurin nan? Abubuwa sun faru kwanan nan a gidan Oji, amma na san kai baka nan sakamakon kana komar hukuma. Na samu labari wai wani auta ya zo har gida ya ci mutuncin Oji. To yanzu abin da nake so ka baje min ita a fefe. Waye shi wannan autan? A ina kuma zan same shi? Duk da ma na yi kokarin daukan mataki, Oji ya hana ni na riga na yi alkawari duk wanda ya taɓa mutuncin Oji wallahi shi ma sai ya gane, sai dai in bayan na ɗau matakin mu ƙara ɓata da Oji. Gaskiya ne na ji duk abin da ya faru ni ma da na dawo, abin da auta yau Oji bai kyauta ba, amma bai kamata ka samu auta kai tsaye ba. Akwai hanyoyi da dama da ya kamata a bullo mai. Kai ya kamata kawai ka hada da 'yan banga, idan suka kama shi su miƙa shi hannun 'yan sanda, saboda harkar nan tashi da yake ta ɓoye na tabbata in ya fada ko masu ba zai sha ba. Dan yalo ba na tunanin wannan hukuncin zai sa auta ya gane kuskurensa. Zan yi tunani akan maganar taka. Wannan duk ba wani abu ba ne. Akwai ɗan bangan da za mu je mu samu, idan dare ya yi za mu je mu same shi a haɗa aikin. Kawai ɗan wani abu za a ba shi a je a aiwatar da aikin. Na kira ka yi don maka bayani akan wayannan yara. Muna so mu tattara su mu karkata su mu kai su asibiti domin a gwada su, kuma har yanzu mun ji shiru ba mu gane cewar ko babansa ya dawo ko bai dawo ba, kuma ya kamata cewar ya san halin da ake ciki. Kai baka ce mana komai ba. Rankare na gama babansu bai dawo ba, in ya dawo satin da muke sa rai zai dawo, kuma yanzu bakin kokari na zan yi abin da ya kama wanda zan yi kafin ya zo din Allah da duk an neme ni zan yi. Haka ne, to amma abin da nake so da kai shine shi fa kes irin wannan dole iyayen yara su zamto cewa sun san abin da yaran su suka aikata. Ni ina ganin duk da ma ni ba aiki na bane, aikin ɗan sanda, da akwai gurin wani mai shayi a area unguwan nan, domin duk wani ɗan iska a wannan wajen mai shayin yake ba sa wuce wannan area, da nan ya kamata ranka ya ku zawo binciken ku a gurin, ko Allah ubangiji zai sa a gano gaskiya. Mu dama 'yan sanda bukatar mu ba wai a ce mu dora wanda ba da laifi ba, har kullum da kullum mu 'yan sanda bukatar mu ga me laifi mun ba laifinsa, me gaskiya mun ba gaskiyarsa. Insha Allah kamar yadda ka faɗa shawara ka taka mu. Ɗan maru. Yes sir. Sergeant. Wajen da kuka kare. Ina so a koma wajen a ƙara duba wajen mai shayi. Okay sir. Kowa ya wajen har mai shayi ina so a kare shi. Okay sir. Police. I'll take permission sir. Yes sir. Ai kokari. Harkalla bakar harkalla bakar harkalla. Hello? Dan kuna ma. Ka talla malami ka zo ka maza ina jiran ka Allah gafara kan kaji ba. Bakar harkalla bakar harkalla. Ji wannan kayan. Maza kayan 180 ne. Kuma babban ya riga ya yi min waya. Yau ake bukatar kuɗi ka gane ba, faka in ka karar da shi ka kola na waya. Wani ya labarin jarfa ne. Kwana biyu ko ta bangar jarfa ba, ina ya shiga ne? Wallahi ban gansa ba, na je gidansu ma su ma sun faɗa min cewa neman sa suke yi. Dama tun da jarfa ya riga hada harkar sa da yaran jajayen nan, gaba ɗaya ban yarda da su ba. Sakamakon yaran jajayen nan ni karan kaina ma lissafi na da su bai zo ba. Shi kansa jajayen ma na ga kwana biyu kwata kawai ya riga ya canja mun kawai. Gani nake ma rayuwarsa tamkar ta riga ta canja da ni, ka gane? Amma ba damuwa, ka je kai yanzu zuwa anjima ka dawo min da balasin wannan kayan, zan san yadda za a yi, ka gane ba? Bakar harkalla wasu na wahala wasu na hutawa wasu sun yi kuɗi a bakar harkalla. Kika je? Kin ga jangwalo? Ina zuwa, kira daga ina? Inda yi kibi, ina zuwa. Bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla da aka yi kuma gidan Oji a buɗe. Bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla
bakar harkalla bakar harkalla bakar harkalla durin kwa ganan na ma'aiki harkalla duniya labari a cikin ta kake sha'aninka me za ka